jihar Bauchi bane, da shi gwamnan jihar Bauchi ne wanda muna tafiya a cikin mota. Na raka mataimakin shugaban kasa ziyara jihar Bauchi. Mataimakin shugaban kasa ya mun magana, gwamna da yake zaune a gefensa, ni ina zaune a gabansa, ya sa baki a cikin maganan wanda ba da shi ake ba. Bayan haka kuma ya zagi mahaifin nan nawa ya yi sama da shekara 20 da mutuwa, sannan kuma bugu da ƙari gwamna ya tashi ya ce zai mare ni, wanda kuma ni na ga in an kyale mu ni ban ga yadda zai iya mun duka ba, bai ko ya mare ni ko ya ce zai mun duka ba. Saboda haka ni ma na tashi na gwada masa tsawo. Bayan haka shine mataimakinsa ya sheko a guje shi kuma daga bayan wannan mota bus kan cewa shi ma zai zo ya mare ni, amma bai iya ma karasowa ko da kusa da ni ba, saboda karka manta cewa mataimakin shugaban kasa yana cikin wannan mota. Jami'an tsaron da suke wurin ba wanda suke Bauchi bane, zuwa aka yi da su daga Abuja. Ba mu haɗa ba, tunda ai faɗa ya ce zai